Honorable M Nasir Ja'oji shi ya ce ayi waka da rangaji, yanzu NNPP ce da aji, ita al'umma ke ta so su ji, jam'iyyun nasu dukansu sun gaji. Honorable M Nasir gaida dan kwarai, kaga gwardo nan kafu sakarai, dan amana ne kai kwarai kwarai, maraba mun maka barka da zuwa, ka dau nauyin wakar tubus-tubus. Lokaci yayi da za mu kau da ku, da hannuwanmu mu zo mu kada ku, hakkinmu ne ke bunku karnaku, an kashe an sace a ranaku, dan kwajin daɗi sai ya ku, talakawa ba mu babu